Na subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Kana kiran yarinyar nan kuwa? Ai yarinyar nan gaba ɗaya wahala ce. Gaba ɗaya ta bulokin ɗina akan na ki tura mata katin 200. Katin 200 ne haɗa ku rigima. Kullum yana tura mata. Da na lissafa na ga a wata idan na haɗa 200 na tahi kuɗi. Shine na abin nan yanzu so nake na samu lambar baby wanda zan dinga mu dan dinga waya da ita. Na rasa ma. A dan wannan lambobi za mu iya samu ka. Wallahi hawara ce mai Shi kyau. ne bayani. Bari mu haɗa lambar yarinya bari mu ga. Lamba ya ɗaya mu ga. Tura. Tana shiga. Hello? Domin samun gawa guda ɗaya ka danna ɗaya, idan kana buƙatar a cika maka gidanka da gawawwaki ka danna 2, Kai? idan kana son zama gawa ka kashe waya. Kada abin da yake to wallahi guduwa zai. Da wai kwantar da hankalin Ba ta yanke ba fa. wannan duk bige ce duk ƙarya ce ba wani kes dan na ɗaya in dai ka dan na ɗaya zan iya ganin gawa a nan gurin dan namu ga Bari. Na dan kai. Wallahi. gawa bace ko to wallahi kai Wai ba ta yanke ba ba ta yanke ba dan Allah tambaye shi kace domin fita daga tsarin fa me lamba no zamu danna Yalla bai. Don fita daga wannan tsarin fa. Sai dai ka sheke abokinka ka kashe police station ka ce kai ka kashe shi. What? Na subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.